ku yi haƙuri, barin ba ku labarin wani bawan Allah wanda masifa ta same shi saboda saban Allah. Malam mutum ne da Allah ya masa arziki, ku saurari wannan kissa. Mutum ne da Allah ya masa arziki, ya masa rufin asiri, yana juya miliyoyin kuɗi cash baya na aljihunsa da na account ɗinsa nasa kurin ba na mutane ba, baya zama ƙasa da miliyan kaza, miliyoyi sama da miliyan 10, 20, 30, 40, 50. Wannan kurin a zaune suke a banza, ba abin da za a yi da su. Harka ce yake, babbar harka, duk abin da ya taba malam Allah buɗa masa yake yi. Yace amma malam, abin da nake so na ce maka, wannan da izininsa, shi ya bani izini. Yace wallahi malam, ka gaya mutane ni kan na gamu da bala'in da bana so dan uwana ya fada. Yace wallahi malam, zina ban san iya